ya ce kana son ɗaukaka kana kwana kana bacci mahaukaci ne kai ya ce hauka fanni fanni ce kai irin taka kenan hauka mai yawo da wando ba wai kowane mahaukaci ba ne mai yawo ba wando ba akwai mahaukata a riga tsab mahaukata ne kai ma kana cikinsu in ji mala kana son ɗaukaka kana son zamawa ne kana kwana kana bacci maɗalabar ula sahiran layali mai ta'alimi duk wanda yake neman ɗaukaka to ya tashi da dare da ka gan shi ya ji daɗi yau yana jin daɗi baka san ramin da yake to ba mutanenmu na arewa matasanmu suna da gaggawa da kuma sauri rana ɗaya zai kuɗi shi rana ɗaya sai ya zama dangote rana tsaka overnight ba zai yi bilahi lazi duk wanda ka gan shi ya zama wani abu je ka tambaye shi yaya ya faro nasarar kake kallo baka san kwakwar da ya ci ba baya an sha rana an sha ruwa an sha iska tana son haddace ƙur'ani bilal sai ka ja kafan wandanka duk wanda ka gashi ana aramma ha ya daku ya ci jagal mene gajala ya sha ruwa ya sha iska ya sha tashen dare duk wanda ka gashi ana profesa ya hana idansa bacci tarumul izza summa tanamu laila can gaba ya ce wal jununu fununu in ji azzarnuji mai ta'alimi ya ce kana son ɗaukaka kana kwana kana bacci mahaukaci ne kai ya ce hauka fanni fanni ce kai irin taka ke ya ce ayyaguzul bahar man da labar lu'ali wanda yake neman lu'ulu'u da zinare ya shiga ƙarƙashin teku ne ya yi nutso sai ya ɗebo su kana bacci tun 10:11 ka kaka bacci har karfe 7 da na sa ba